Soyayya, soyayya kenan. Soyayya, soyayya kenan. Najib A. Usman M. Saminu Isa. Shi soyayya baya jifa baya gani, kogun manya har yara da kankani. Ya shige min ruhina yana ta wahalar da ni, to karshe ma na gagaice ma ya canza min tunani. Abokina wai kana nufin fati, ashe ka gano ta yarinyar nan fati. Ta cuce ni ta bar ni ina santi, mai saurare ka biyo ni za ka gane wace ce fati. Fatin madiya kyakkyawa ce mai daɗin sauti, ashe kyawun na maciji ne ko in ce na kanti. Dalilin furto wannan zancen ni da ina da garanti akan fati, ni da ina da garanti. Daga ƙarshe dai cuta ta fatin mata yi. Larai, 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 wayo larai. Labari zan baku akan yarinyar nan larai. Fara ce kyakkyawa, larai ta shige min rai. Sautin muryarta da naji sai ya so sa min rai. A kullum burina shine na faranta mata rai, amma larai ta bakanta min rai. Me fari larai ta bakanta maka rai? Kai, na so larai kamar maza na so kowa ba. Larai ta cuce ni, larai ta yaudare ni, ta cuce ni, larai ba za na yafe ba. Larai soyayya da fati ni dai ba za na ƙara ba, ni ma soyayya da larai ni dai ba za na sake ba. Ni fage na soyayya ni dai ba za na koma ba, ni ma fage na soyayya na ce ba za na koma ba. Dan jinya ta kasance ku biyo mu a labari na gaba. Zance na soyayya ku biyo mu a labari na gaba. 'Yan mata ku daina yaudara da aikin zamba, ku daina cuta. 'Yan mata ku daina zamba, cuta babu kyau, zamba ma bai da kyau. Yaudara babu kyau, cuta babu kyau. Soyayya, wayo soyayya, soyayya. Ku saurari ci gabansa a kashi na biyu.